Alo? Ok Eva, trong này nông cụ đơn này. Anh sao bây giờ mà Azinet Bank đã xuất hiện cái tiền kia là Azinet Bank này. Ye yo wada la nan da kusa miliyan dan tutub da Allah kar da samu matsala da Allah eh kar a samu matsala dan kusin zigar nan ba dai sun yawa yawa ne sai an jiwa yawa manager ya nan can kamfan nan yana tafiya ko eh wallahi manager kamfani komai ya yi seti. Okay. Amma yanzu problem din da muke samu gaskiya injin mu sun tsufa. Muna aiki suna ba mu matsala. Amma yanzu abin da nake so ai ya kamata a samu sabon injin. Ah, za a canja ba. Saboda ana producing kaya yana zama effect. Okay. Mutane suna zuwa suna mana korafi kayan mai abaci waye ba waye ba. Ka gani? Ah, wannan ya kamata gaskiya a samu a canja. Eh, wannan din mai sauki ne ba ku tsala za a canja. Kaifa bangaren motocin mu ba kai fa mana da bangaren motoci ya ake ci a gaskiya ba mana ba komai ko gaskiya dake samu wata tana guda 12 nan a san dan sai ta ga gaba da baya gaskiya yanzu komai alfiya yanzu yanzu ma ana magana ce sun yi salawo su lafiya kalau. Okay, a hakan yayi daidai ne. Assalamu alaikum. Da Allah ku yi hakuri, matsalar daga injin mu ne gaba daya, amma insha Allah zuwa wani sati zamu samu gyara. Yanzu ma ina wajen Alhaji. In ba haka ku yi hakuri, ba haka bane, ba mun baci bane, ku yi hakuri, za a muku kaya mai kyau, kar ku damu. Yawwa, na gode. Amma ka yi hakuri, kar ku damu, za a turo ma wani an cire. Assalamu alaikum. Ai, kun ga so ku dalla ina fara Alhaji, ku kawo mu ina fara Alhaji. Yawwa, shi kenan. To ka jaba Alhaji, yau kuma yau shi kenan. Malari motar na wanke ne. Eh, an wanke yanzu, kamar already kai muke zara kawai zan wuce. Yawwa, dama ina so za mu yi matakan karamin tafiya, za mu je Lagos, za mu kai kudin da nake so na karbo, ka gane ai. Haka ne. Yawwa, to amma yanzu dai abin da ya kamata a yi shi ne, ba zai ya ce kowa ya farfana nan ba tare da an wani abin nan ba. Gaskiya ne Alhaji. Dole sai an dan wani nishadantu sannan kowa ya wace, kun gane ai. Gaskiya ne. Kai da kanka zan fara, ka gane ai, wasa da irin na competition wanda za a tantance mai karfi a fara Alhaji, za mu yi kyauta. Haka ne. Kai zo ka da mu. Yau. Ai. Yau. Kai dai.